sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangaren namu na labarai. Wata mata ta sayar da 'ya'yanta biyu a kan kuɗi naira 300,000. Wata mata 'yar shekara 35 mai suna Blessing Aguro ta shiga hannun 'yan sandar jihar Ogun bisa zarginta da sayar da 'ya'yanta mata biyu, Semilola Aguro da Deborah Aguro. An kama wacce ake zargin ne bayan wani rahoton da mijinta Oluwaseye Aguro ya shigar a headquarter reshen Redeem Camp. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar DSP Abimbola Oyayemi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Oyayemi ya ce mijin ya bada rahoton cewa lokacin da ya dawo daga tafiya a makon da ya gabata bai sami 'ya'yansa mata biyu ba. PPRO ya ce mutumin ya ci gaba da cewa duk da ƙoƙarin da aka yi don ganin matarsa ta faɗa masa inda yaran suke, amma abin ya ci tura. DPO Redeem Camp Division CSP Alabi Akinjide ya yi wa masu binciken bayani dalla-dalla don cafke wanda ake zargin, wanda ya riga ya kasance tare da sashen ladabi na sansanin. A yayin binciken wacce ake zargin ta bayyana wa 'yan sanda cewa mijin nata ya bar gida tsawon shekara 2 da suka gabata, kuma yayin da baya nan ta gamu da wahala ta kula da yaran biyu tare da sauran 'ya'yanta biyu da take da shi ga wannan mutumin. Ta ci gaba tana cewa yayin da take tunanin abin da za ta yi, wani mutum mai suna Kulawule ya gabatar da ita ga wasu ma'aurata a Port Harcourt da suke buƙatar yara. Ta sayar da 'yan matan biyu ga wa'annan ma'auratan a matsayin kuɗi naira 300,000.